Ci gaban labarin Karuwar Dubai kashi na 7. Masu sauraro sai ku kasance da mu a ci gaban wannan labarin naku, amma idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu. Gaba ɗaya ya kashe mata jiki, ya saukar mata da kasala, hannunta ta kai ta shafo wani guri ta ji yanda ya yi lintsim da ruwa. Gurin yana ta wani mintsininta ta ce, amma kuma ni ina tsoron mam ta ƙara zuwa ta ritsa ni ta kore ni, ka ganin ba ni da kowa, ban san inda za ni ba idan hakan ya faru. Ya san dama abin da za ta ce kenan, ya ce, kada ki wani damu, ta yi duk abin ma da za ta yi, ni dai ba zan fasa mu'amala da ke ba. Da ke da ita da duk wani da yake son gigi ta rayuwata, to sai dai ku ta yi, amma ina nan akan bakana sai na aure ki na kawo ki gidana. Sabida haka ma nake so ki saba da yi min biyayya irin ta mata da miji. Shiru suka ɗanyi kafin ya ce, ki zama redi, ni jibi zan tafi, kin san dole sai na biyo ta nan, amma ba za mu haɗu ba, saboda dad ya sa min security a nan sosai. Zan jira ki a Kuala Lumpur sai mu wuce Malaysia tare. Me kike so na tanadar miki? Shiru tai tana tunanin maganganunsa kafin ya ƙara katse ta da cewa, it's okay, ki huta sai mun yi wa. Ajiye wayar tana tunanin kalamansa, ita kan ba ta son tafiya, amma ta kasa ce masa a'a. Komawa ta kwanta har zuwa wani lokaci, ta tashi ta yi wanka, ta yi sallah, ta koma ta sake kwanciya. Ji ta yi an turo ƙofar an shigo, ta buɗe idanta ta sauke shi akan mai shigowar tare da miƙewa da sauri. Matsowa ya cikin turancinsa ya ce, kina wahalar da ni saboda wani banza baki wanda bai fi ni komai ba. Ɗaga masa hannu ta yi tare da miƙewa ta ce, kuma sai aka ce maka dole ne ka zo inda nake tunda ka ma san saboda wa nake wulaƙanta ka. Janyo ta jikinsa ya ce, a'a babe, ba haka nake nufi ba, kada ki fushi. Numfashi ta sauke ta ce, to yanzu me ka zo yi mu? Shafa marar ta ya ce, ina son ki bani big time, yau za mu kwana tare mu yi soyayya sosai. Ture shi ta ce, ba ni da lafiya kuma ina period, ka bani lokaci na samu lafiya tukunna. Abinka da Nasara ko a jikinsa ya ce mata, it's okay, zauna mu yi hira, ki bani labarin irin kayan da za mu yi bikin aurenmu da su. Dariya Patrick yake bata idan yana maganar su ya aure. Zama ta ce, kuma addininmu ba ɗaya ba, ta yaya za mu yi aure? Murmushi ya ce, za ki yi addinin ki, zan yi nawa. Idan muka haifi yaranmu biyu, kowa zai zaɓa addinin da yake so, babu takura. Kuma zan baki millions in dollars, sannan zan ji daɗi idan kika dawo addinina. Kallon shi take yi kamar taɓaɓɓe, tana murmushi ta ce, addinina bai yadda ni a matsayina na musulma na auri ɗan wani addinin saɓanin nawa ba, amma ya ba wa maza musulmi damar aura daga gare ku. Yarfa hannu ya janyo ta janye ta ce, ba na so, ka daina taɓa ni. Bai sake taɓa ta ba sai kwanciya da yana shafa saitin duk ɗinsa yana lumshe ido. Ganin haka ya sa ta miƙewa ta fice daga ɗakin. Haushi ya cika Patrick, bai san me yarinyar take nufi ba, ta daina basa lokacinta, ta daina yarda da shi. Bayan a baya har zaman dadiro sun yi da ita, to ko dai ya daina gamsar da ita ne. Ya tambayi kansa tare da miƙewa ya fita, amma bai ganta ba. Ta bi sa Aisha sun tafi beach, ba su dawo ba sai dare sosai, ko a can ɗin ma ta samu masu ɗebe mata kewa ta je ta taya su kwana. Amma ta ƙi yarda da kowa, ba ta san me yasa ba. Kawai Taheer ne yake faɗo mata da kalamansa. Suna dawowa gida suka kwanta, tana ganin Fanda da Aisha suna ta romance ɗin junansu. Ita da ta gama ba za ta iya ba, tashi ta fita daga ɗakin ta koma nata. A can ɗin matar da mayin nata ta yana zaman jiran dawowarta. Sai da gabanta ya faɗi yadda ta same shi ɗaiɗai nikir da shi yana ta murza kayan jikinsa. Filo ta ja tana tsaki ta kwanta a ƙasa saboda kanta da yake mata ciwo. Bacci kuwa ya ɗauke ta, cikin bacci ta ji ana shan gabanta. Buɗe ido ta da sauri, maimakon ta ga Patrick kawai sai ta ga Hajiya Adama uwar ɗakinsu. Hannunta akan na shanunta tana shan gabanta da bakinta. Bata san sanda ta kurma ihu ba, ta hankaɗe ta tana haki ta ja baya. Sake biyo ta tana kwakular headquarter ɗinta tana tanɗar baki. Tsoro ya ƙara cika Habeey. Ita kam za ta iya kowane abu, amma banda sata da lesbian. Jin ta finciko ta cilla ta gadon ya sa ta fasa wani uban ihu, ta fara ƙanƙama jikinta. Tana ihun neman ɗauki, gashi babu komai a jikinta bare ta fice daga ɗakin. Ga Hajiya Adaman ba kaɗan ba, bare ta ce za su gwada ƙwanji. Bata ankara da abin da Adama take shirin yi ba, sai da wayarta ta fara ƙara.
Ta sake angaje Adama da ƙarfi ta duro daga gadon ta wawuri tawul ɗin da ta kwanta da shi. Kafin Hajiya Adama ta sauko ta fice da gudu. Babu kunya Hajiya Adama ta bi ta tana kiranta da wata shaƙaƙƙiyar murya tana cewa don Allah ki tsaya Habi, sha'awarki za ta kashe ni. So nake mu kasance tare ko so ɗaya ne, wayyo Allah Habi, wallahi balbo ɗinki da ruwa, dole maza su liƙe miki, gardi ne da. Ta sake wawuro ta kafin ta kamo ta ta yi ciki a guje ta koma ɗakinta ta datse shi da ki ta ciki. Tana kuka jikinta na rawa ta faɗa gadon tare da ɗaukar wayarta ta ce, na shiga uku na Taheer, mata ma bibiya ta suke, za su koya min lesbian, wallahi ba na son sa, idan aka fara ba a dainawa. Wani ihu ya ce kutumar uban waye, me suka yi miki? Kuka ta sake rushewa da shi ta ce, Hajiya Adama ce kawai ina bacci, ta zo tana so ta yi harkarta da ni. Wata uwar ashar ya sake narkawa ya ce, billahi lazi ta kiyayi gonata, zan ci ubanta daga ita har wanda ya ɗaure mata gindi. Shi ne dalilin da ya sa ni ce ba za ki zauna a wannan matsiyacin gidan ba. Ita dai kuka kawai take, a hankali ya koma rarrashinta har ya samu ta yi shiru. Ya ce ta shirya yau za ta bar gidan a daren. Tashi ta yi ta haɗa kayanta, jikinta na rawa, tana gamawa. Fu'ad abokinsa yana zuwa, cewa ta ya shigo har gidan, sannan ta fito. Ai tana fitowa Adama ta yo kanta, ta kuwa yi tsalle ta maƙalƙale Fu'ad tana ihu. Ɗaga ta Fu'ad ya yi cak ya fito da ita har wajen motarsa, ya buɗe ya sanya ta, sannan ya koma ya ɗauko mata kayanta ya fito. Ya ja suka tafi wani babban otal ya kai ta, suka shiga, ya buɗe mata wani ɗaki suka shiga, ya ba ta mukullin ya yi mata sallama ya fice. Shiga ta yi bedroom ɗin, ta faɗa gadon, baccinta mai mugun daɗi ya ɗauke ta. Bata farka ba sai 9 na safe, shi ma waya ce ta tashi ta, ɗagawa ta suka gaisa ya ce, jiya ban iya bacci ba saboda tunaninki, Fu'ad ya ce min an gama komai ma saura kaɗan. Ajiye wayar ta yi wanka ta yi sallar asuba, sannan ta nemi abinci suka kawo mata ta ci da ƙyar, kasancewar abincin ma baya shiga a gurinta daga jiya zuwa yau ma idan ta ji dawowa yake. Ta kasa gane menene matsalarta. Haka kwanaki suka ringa turawa har kawo ranar da ta kama za ta tafi Kuala Lumpur daga Dubai. Komai ya canza mata, ba ta iya cin komai, hatta ruwa idan ta sha sai ya dawo. Lamarin yana damunta sosai, amma ta kasa faɗa wa kowa. Ko da suka je airport ma suka yi sallama da Fu'ad, ta hau jirgi tana hawa, zazzabi ya rufe ta. Haka suka yi ta tafiya, kanta yana cikin cinyarta tana ta rawar sanyi, gashi babu mataimaki. Cikin sa'a suna sauka a Kuala Lumpur, ta sauko daga jirgin, ta fara hangen ta inda zai bullo, bata ji tahowarsa ba sai ta ji yayi sama da ita yana juyawa da ita a gurin. Kankame shi ta yi saboda jiri da aman da yake taso mata. Ganin haka ya sa shi janta suka nufi inda motar otal ɗin da yake take. Suka shiga, ya juyo da ita yana kallon ƙwayar idanta ya ce, kin rame kin yi haske, idanki ya yi yalo, me yake faruwa? Kwanciya ta yi a jikinsa tana matsar hawaye. Ya sanya hannunsa ya ɗago ta ya ce, ba na son kuka, me matsalan ne, ko mu wuce asibiti? Ɗaga masa kai ta ce, cikina yana ciwo da ƙirjina Taheer, ina jin kamar mutuwa zan yi. Saurin rufe mata baki ya ce da direba ya wuce da su asibiti mafi kusa. Haka kuwa aka yi, suna zuwa asibitin aka shiga da ita suka fara cekin nata. Sun jima suna duba ta kafin su gano inda gizo yake sakar. Suka fita suka faɗa masa matarsa tana da shigar ciki sati 5. Daga zaunen da yake ya miƙe ya ce, what, ciki kuma? Mamaki ne ya kama likitan ya ce, ko baka so ba ne? Murmushi ya yi tare da limshe idonsa ya ce, a'a, zan iya ganin ta? Ɗakin ya nuna masa, ya shiga ya tarar da ita a kwance da drip a hannunta, ya matsa gabanta. Ya kamo hannunta, ta buɗe idonta a hankali, ta zuba su akan fuskarsa. Ya yi mata murmushi ya ce, sannu, amma yanzu da sauƙi ko? Ɗaga masa kai ta ya yi murmushi ya ce, oke, yanzu me za ki ci? Girgiza masa kai ta ya zauna kusa da ita yana murza yatsanta har ya samu bacci ya ɗauke ta. Wannan rana dai a asibiti suka kwana, duk jarabarsa sai da ya ɗaga mata ƙafa saboda yanda ta kwana tana sheƙa mai, har sai da ya ji kamar ya yi kuka saboda tausayinta. Treatment suka yi mata sosai suka sallame ta. Suka koma otal ɗin, nan ma jinya yake sosai, a hankali ya lallaɓa ta, ya samu ya huta da ita, amma da kuka suke ƙarewa. Su da za su yi kwana 3 a nan, amma sai da suka yi sati 1 sannan suka isa Malaysia. Motsin arziki baya barinta ta yi komai, shine yake mata.
hatta wanka shi ne yake yi mata, laulayi sosai take yi. Yau ma suna zaune yana ba ta ti tana sha, ta ɗago ta dube shi. Shi ma itan yake kallo ya ce mata, ya da kallo ne, numfashi ta sauke ta ce, wata na 3 fa ban yi period ba. Kullum na faɗa maka sai ka ce min zai zo. Ni wai yaushe zai zo ne, ciki na yana min ciwo sosai, gashi sai na ji yana dunkule min. Share guminsa ya ce, me na damuwarki da zuwansa ko rashin zuwansa ne ke? Kuka ta saka masa ta ce, amma mun yi waya da Aisha nake faɗa mata, shi ne ta ce ko ciki ne da ni, kuma sai na tuna ashe haka ne, ciki ne yake hana period. Taheer ina jin tsoro ba. Dariya ya ce, shi ne za ki damu kanki? In ma cikin ne da ke, ai ba ki da matsala tun da kin san ubansa. Kallonsa ta yi, gabanta na tsananta faɗuwa ta ce, ni dai ka kai ni asibiti, ka ga fa tun da muka zo nan ka daina yarda na sha magani. Dariya ya yi sosai ya ce, ai tun kafin mu zo nan aikin gama ya gama Habeey. Mun samu karuwa, bebinmu ya fara kwari, cikinmu wata 4. Zabura ta miƙe cikin tashin hankali ta ce, na shiga uku Taheer, me yasa baka tunanin me gaba za ta haifar? Ciki fa, haba Taheer, ciki fa ka ce. Na shiga uku na ni Habibatullah, cikin shege. Rufe mata baki ya ce, a'a, ni faɗana ba shege ba ne, ɗan soyayya ne, kuma ina son kayana. Hankaɗe shi ta cikin kuka ta fara watsi da kayan abincin da ke gabansu ta ce, ƙarya kake Taheer, wallahi ƙarya ne, baka isa ka wulaƙanta ni a duniya ba. Baka isa ka ɓata min suna da nasaba da zuri'a ba, ba za ka cuce ni ba. Yaushe ne Taheer za ka ringa fahimta ta ne, ciki ba kuma babu aure. Miƙewa ya ce, wannan kuma ke ta shafa, ni dai na san ɗana da ke cikinki kuma dole ki haifa min abuna, saboda ina son sa. Ficewa ya ja ƙofar da ƙarfi ya datse ta zube a ƙasa ta rushe da kuka. Tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka take yi sosai tana dukan cikinta, duka ba na wasa ba, ai kuwa kafin wani lokaci ta galabaita. Jini ya ɓalle mata. Buɗe ƙofar ya shigo ya hange ta kwance rike da cikinta, da sauri ya nufo ta, kawai ya ji ya caɓal ƙafarsa cikin wani abu mai ɗumi. Ya kai dubansa ƙasan farin tiles ɗin ya ga jini ne yake ta malala. Zubewa ya a gurin yana faɗin garin yaya jini kuma, me ya kawo shi? Yana maganar yana jijjiga ta amma bata ko motsa ba. Ya ɗauki wayarsa da sauri ya kira healthcare ɗin otal ɗin. Suka zo suka kinkime ta suka fice da ita. Agajin gaggawa suka bata suka duba ta sosai, duk inda suka yi yana biye da su, ya kashe kuɗi sosai kafin cikin ya tsaya. Aka kafa musu manyan dokoki ciki har da ƙauracewa juna. Shi kam wannan labarin bai yi masa daɗi ba, amma babu yadda zai yi, haka ya yarda ya rungumi ƙaddara suka koma gida. Ai kuwa ta sha ruwan masifa da bala'i, har da rantsewa idan ta zubar masa da ciki sai sun yi shari'a. Zama suka yi na gabar gaske, ko gaisawa ba sa yi sai dai idan jarabarsa ta ciyo shi, ya zo ya kwakule ta ya koma ɗakinsa, jaraba kam tana shanta. Shi ne ya ɗauki nauyin turawa Papa kuɗi duk watan duniya. A cikin wata 4 nan abubuwa sun faru marasa daɗi. Ita dai Habeey kullum cikin damuwa take, duk ta rame ta fita hayyacinta. Abu sai girma yake yi, gashi babu wata mu'amalar arziki. Tunda ta nuna ba ta son cikin, shi ma yake tata mata rashin mutunci. Da ta yi masa magana sai ya ce shi fa siyan ta yi gurin babanta, kuɗi yake biyan babanta, saboda haka dole ta yi masa biyayya. Ranar da suka gama abin da ya kawo su suka fara shirin tafiya. Kwana 2 suka ƙara suka ɗaga zuwa Dubai. Tafiya ce irin ta kurame, babu mai cewa da wani ƙala. Nan ma gidansa ya kai ta ya ajiye ta, kashedi na tashin hankali ya yi wa masu gadin gidan akan baya son ko da ya tafi a bar wani ya shigo gidan. Kuɗi ya ajiye mata sosai, ana gobe zai tafi, da dare ta same sa a falo yana kallo. Ta nemi guri ta zauna, bai ko ɗago ya kalle ta ba, har ta gaji da zamanta ta miƙe za ta bar gurin, ya riƙo hannunta. Faɗowa ta yi jikinsa, ya riƙe ta tare da tafa cikinta ya ce, da magana a bakinki, maman twins, me kike so? Kukan da take haɗiyewa ne ya kubce mata, ya yi saurin ɗora bakinsa a kan nata, ya rufe mata shi ruf yana tsotsarta yana shafa cikinta. Janyewa ta yi a hankali ya ce, yanzu kuma idan ka tafi yaushe za ka dawo? Murmushi ya ce, zan je na yi wa mam albishir ne, ta kusa ɗaukan jika. Da sauri ta zuba masa manyan idanuwanta ta ce, na shiga uku na, don Allah kada ka faɗa musu Taheer. Mai zan ce da addata idan ta ji wannan bakin labarin, bayan karuwancin da nake yi ma har cikin shege na yi?
Wani gigitaccen mari ya ɗauke da shi ya miƙe yana huci, ya sake ɗauke ta da mari, ta zube kanta ya daki tiles ya fashe kuwa jini ya yi ta tsartuwa. A masifar zafafe ya ce, ke wace irin jahilar kwakwalwa ce da ke, sau nawa zan ce miki ki daina shiganta min bebi na amma kin ƙi ganewa. Ɗagowa ta yi a muguwar galabaice kuma a fusace, idanta na zubar da hawaye, ta wawuri wani kwaf na gilas ta jefe shi da shi. Cikin sa'a kuwa ta same shi a goshin ya fashe, jini ya yi tsartuwa. Da sauri ya dafa gurin, ya ɗago hannunsa ya duba, ya ga yadda hannunsa ya jike da jini. Kafin ya ce wani abu, ta kuma jifansa da tebul ɗin da ya hankaɗo ta faɗa kansa. Ya yi saurin gocewa, tebul ɗin ya faɗi ƙasa ya tarwatse. Ta kuma wawuro wani jog na gilas za ta jefe shi, tana kuka mai ciwo. Ya yi saurin riƙe ta gam, ya ƙwace kofin a hannunta. Ɗaga ta ya nufi ɗakin baccinsu da ita. Ya ɗora ta saman gadon, ya bi ta zai danne, ta janye da sauri ta ce, Allah ya isa, ba zan taɓa yafe maka ba idan ka taɓa ni, azzalumi mayaudari. Na tsane ka Taheer, wallahi na tsane ka, na tsane azzalumin mutum irinka wanda bai san kowa ba sai kansa. Taheer, na yi da na saninka a rayuwata, kuma zan ƙare a nadama har ƙarshen rayuwata. Zubewa ta yi a ƙasa, ta ɗora kanta saman katifar gadon ta ce, amma na sani tabbas ba laifinka ba ne Taheer, wanda ya fi kowa cancanta da ya tausaya min ma ya yi watsi da rayuwata, ya mayar da ni hannun jarinsa. Allah, na roƙe ka, ka ɗauki rayuwata, Allah ka kashe ni na huta da wannan ƙuntatacciyar rayuwa wadda ko ina babu farin ciki a cikinta. Wayyo Allah na, wayyo adda, me zan ce miki, me zan faɗa miki da zai zama hujja a gurinki? Ni kam kashe kaina zan yi na huta, tunda ba ni sa rabon farin ciki cikin rayuwata. Allah, ba zan taɓa yafewa duk wanda ya zamo silar ta gayyara rayuwata ba. Kankame ta yi ta baya, ya rufe mata baki. Tunaninsa shine take zargin ya zama silar lalacewar rayuwarta. Kwacewa ta yi tare da wartar wata wuƙa, ta ja da baya ta ce, wallahi tallahi idan ka ƙara taɓa ni sai na kashe ka Taheer. Matsarta yake ita ma tana matsawa har ya ƙure ta kawai kafin ya isa inda take. Sai ya ga ta yi ƙasa lu za ta faɗi. Taro ta yi da sauri, ya ɗaga ta ya ɗora ta a gadon. Ruwa ya ɗauko ya fara shafa mata har ya samu ta farfaɗo da sarƙaƙƙen numfashinta na masu asma tana ƙwarewa. Danna mata ƙirji ya ringa yi har ya samu ya ji ta ja ajiyar zuciya tare da sakin kuka mai sauti tana cewa, Allahumma ajirni fi musibati wa aklibni khairan minha. A'udhu bi kalmatillahi tammat min sharri ma khalaq. Dago ta yi cikin nadama da tausayi ya ce, ki yi haƙuri Habeey, ban san me yasa zuciyata ba ta raga miki ba. Na rasa me yasa zuciyata ba ta haƙura a kan lamarinki. Janyewa ta yi a hankali har ta samu ta zame a jikinsa ta ce, saboda ba ni da wata daraja da kima a gurinka Taheer. Na tabbata da a ce a killace nake a gaban iyayena, ko da kuwa su ne ƙarshen talaucin duniya, dole za ka raga min, amma a yanzu komai ma za ka iya yi min tun da ba ni da ‘yanci. Miƙewa ta tana jiri ta faɗa bathroom, ta haɗa ruwan zafi, ta yi wanka, ta fito. Ta kwanta a ƙasa, sanyin tiles ɗin yana ratsa ta, tana ci gaba da rera kukanta. Saukowa ya ɗago ta, ya sanya hannunsa ya kamo fuskarta da take a kumburi saboda marin da ta sha ya ce, ki yi wa Allah ki faɗa min wani abu game da ke Habeey. Ki sanar da ni wace ce ke please. Bincikewa ta koma ta kwanta saboda komai na duniyar ya ishe ta. So take ta buɗe idanta kawai ta ga duk wannan abubuwan mafarki ne ba zahir ba. Ganin ba za ta yi masa magana ba, ya sa shi sunkutarta ya ɗora ta a gadon, ya ɗora mata nauyinsa gaba ɗaya. Ya fara laluban bakinta zai haɗe su amma furtaki. Shi kuma a rayuwarsa gardamarta take ɓata masa rai. Bai san lokacin da ya kama rigar jikinta da ƙarfi ya keta ba. Ya cafki na shaninta ya sanya a bakinsa tare da cizawa. Ta saki ƙara tana cewa, Taheer ka bari, ba na so, don Allah ka daina. Don Allah ka daina yi min dole, ba na so Taheer, ka ringa tausaya min mana, da wanne zan ji. Hannunsa ya ɗora a bakinta ya ci gaba da tsotse ta, can gefe kuma wayarta tana ta ƙara. Ringin ɗin ne ya sa ta fara ture shi saboda mutane biyu masu muhimmanci a rayuwarta su ne suke da wannan taken daga addanta sai papa. Masu sauraro, zan dakata a nan sai ku tara shirinmu na gaba domin jin ci gaban yadda za ta kaya a wannan labarin naku na Karuwar Dubai. Sai mun haɗa shiri na gaba.